baban gida mai san gyara kasa ta. Sannu da himma uban kasa baban gida mai san gyara kasa ta. Sannu da himma uban kasa baban gida mai san gyara kasa ta. Sannu da himma uban kasa baban gida mai san gyara kasa ta. Sannu da himma uban kasa baban gida mai san gyara kasa ta. Sannu da himma uban kasa baban gida mai san gyara kasa ta. Sannu da yakin tsaron kasa baban gida mai san gyara kasa ta. Sannu da himma uban kasa baban gida mai san gyara kasa ta. Allah kai ne rabin ganiyo mai sama Allah ya Allah hayyo dan darajar manzon ka na biyu dan sahaban nan uku da aliyu bai izini in gyara kasa ta. Sannu da himma uban kasa baban gida mai san gyara kasa ta. Allah kai ne rabin ganiyo mai sama Allah ya Allah hayyo dan darajar manzon ka na biyu dan sahaban nan uku da aliyu bai izini in gyara kasa ta. Sannu da himma uban kasa baban gida mai san gyara kasa ta. Sannu da